mutuncinsa directly. Da haka muke kira da wannan gida mai albarka da yan media wannan gida namu da Allah a goji irin wannan cin mutunci bai da amfani. Ba a adawa a jami'a guda daya, kowaye ya samu takara dole haka za a gwara zuwa mara masa baya kai daga ci wasu jami'a ta zo ta dauka, gwara jami'ar mu ta dauka don rantsi duk wahala gwara a ce kwankwasiya ce take mulki da wasu jami'a ce take mulki. Da haka da Allah muke da lafuzan mu wurin yin posting da wurin maganganu na banza ba su da amfani, kuma ba za su taimake mu ba su taimaki takarar mu ba, kuma ba za su kara mana komai ba su rage wannan takarar wani abu ba. Da haka muke kira da mutane cewa a kula da Allah, ba sai an zagi wannan takara bane ba takarar mu ta daukaka, ba sai an ci mutuncin wannan takara ba takarar mu ta daukaka. Kuma idan ka ji ka ci mutuncin mutum saboda yana neman kujerar da muke nema, aka zo ba fata muke ba, yau a ce shine ya zama kai kuma sai kalle shi a kuna jami'a ɗaya da shi, haka babu amfani. Da haka mu yi takara mai tsafta, kamar yadda muka taho takarar mu taɓa dawa da kowa ba mu taɓa faɗa da kowa ba, to Allah mu dore a haka, mu rike wannan aƙida da wannan hali mai kyau da muka ɗauko da shi muka faro wannan takara ta mu mai tsafta, mu ƙare a cikin tsafta. Na gode muku.